ki aminta da ni in zama naki, kaina na baki kyauta na ɗabbaga duk kamar ta barki. Fata nake ni da ke mi aure kin gaban barinki, sai ki yi niyya ki damƙe amana ta ki bar kulawa. Na sadaukar da kaina domin ke ki zama nawa, na rasa dukiya har nutsuwa da in da kin fitowa. So kaddarar rayuwa ke ce ke ka zama tawa, in babu ke babu ni haka al'amarin ya tabbatarwa. Mai ja da ke ko ina yake zan je gunsa don ya gane, zan dan fahimtar da shi da baki ko da kokara ne, sannan in nusar da shi da bai kike a cikin mutane. Tsarin kiyayo daban da na saura ke nake yabawa. Mai hankali wa ya kai ki a mata kin faranta raina, kin sani na zama kamar wani sarki ci da ke da kaina. Ba na iya fahimtar da kaina wasu na samana, almajirar zuciya ta wai ne za ta kambamawa. Dariya alamu na jin daɗi ko ka bakin ciki, in har na hange ki bacin raina dole ne na nemi. In yi ƙoƙarin sanya zuciya na zuwa cikin mutane, wani sani ki ganni cikin damuwa so na yi tankaɗewa. Jirgi na ƙaunar ki ya ɗauken zai kai ni zuciyarki, sai da ya fara tashi ya fara nisa na ki babu ƙarki. Daga nan na shaida wa zuciyata na ciyo kiranki, kuma babu halin in canja hanya kai ki zama cewa.